gamar mai gida. Na ji daɗi daban kuma na saba daban. Mun bi Suya Sport ku zo mu sha shagali. Mun bi Suya Sport muna nan a rijiyar lemo layin banki kan titin 'yan mata. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. 0701149046 ko kuma 0803530379. Mun bi Suya Sport raba gardamar mai gida sai kun zo. Mun bi Suya Sport ku zo mu sha shagali.